Musa da ya Aisha sun zama baya. Allah ya sa albarka cikin zamansu, ya yore soyayya har abada. Ku zo ku ji jama'a ku saurari sakon taya muna aure daga Dr. Gottlieb Anjanwu. Ranar farin ciki ta zo babu kama, a jahuna ke shagali yau da daraja. Auren Musa da Aisha mai albarka, Musa Muhammad angon arziki. Musa Muhammad angon arziki, namiji mai hankali da kamun kai gatan iyaye. Abin alfahari naiki yau ya mauki amarya jikin farin ciki. Murna, murna, murnan murna, Musa da Aisha sun zama mayaya. Allah ya sa albarka cikin zamansu, ya hore soyayya har abada. Aisha Sani Ahmad amarya kyakkyawa, mai hankali da ladabirin nagari, tauraruwar mata a fagen lafiya, mai kula da marasa lafiya da tausayi. Musa Muhammad angon arziki, namiji mai hankali da kamun kai gatan iyaye. Abin alfahari naiki ya haluki amarya cikin farin ciki.